Yau magani na zo domin na mana bayani kamar da na saba akan itatuwa da ganyaye da nau'i na abincin da muke ci, irin amfanin da yake da shi a cikin gangar jikinmu. Bayan Allah, a yau kuma zan mana bayani ne akan wata ciyawa ko wani ganye. Abinci ne da muke cin sa yau da kullum. Abun sha'awa ne ga kowane bil'adama, namiji ko mace. Wannan ko shine zogale, abinda Bahaushe ke ce masa zogale. Larabawa suna ce masa shajaratul alban, na san kuma Turawa suna ce masa moringa. Wannan itaciya ta zogale, bayan Allah, ita ma tana da fa'ida sosai a gangan jikin ɗan adam. Hatta bincike na zamani, bincike na turanci ya tabbatar da cewar zogale yana da amfani a cikin gangan jikin bil'adama. Ganyensa, ruwan jikinsa, 'ya'yansa, gangan jikinsa da kuma saiwoyinsa. Bayan Allah, ko kun san cewa akwai ciwuruka wanda ake cewa al'amradul qasiya, ciwuruka masu wuyan sha'ani, irin ciwurukan nan da ake cewa ba su da magani, ba za a warke ba a warkewa akan iri kaza wannan fa in ji Turawa fa. Babu wata cuta da ba ta da magani. To yan uwa, irin wannan ciwuruka da ake cewa ba su da magani a turanci, idan ka samu saiwar zogale, ko da yake ba zan faɗi yaya za a yi ba, amma dai saiwa root na zogale, to da shi ake yin haɗe-haɗen da za a warkar da cutar da ake yayatawa a duniya, wai ba ta da magani. Ba dai zan faɗi ya za a yi ba, amma dai ina gaya muku sirrin da ke cikin zogale. Kazalika, hatta tsarin kiwon lafiya na zamani, ko kuma ce da kai likitanci na zamani, ya tabbatar cewa zogale yana saukar da hauhawar jini da gaggawa. Zogale yana saukar da wato ainihin diabetes, ciwon siga. Ga masu fama da ciwon siga, zogale ina saukar da shi. Kuma hatta wato tsarin bincike na harkar kiwon lafiya na zamani ya tabbata cewa idan mutum yana fama da yawan kasala, yawan mutuwar jiki da kuma rashin sha'awar cin abinci, in samu ruwan zogale yana sha. Wato ya za a samar da ruwan zogale shine a markaɗa shi, a samu ganyen, a markaɗa shi, a samu ruwan jikinsa. Wannan ruwan kore idan kana sha zai taimaka maka wajen dawo maka da ƙarfin jikinka, nishaɗin jikinka da kuma sha'awar cin abincinka, zai da maka da shi. Kazalika shi kansa ganyen wanda muke kwaɗantawa da kuli-kuli muna ci, ko mu barbaɗa masa ɗan gishiri mu ci shi, ko ma mu ci shi a haka salam ɗinsa, duka fa'idarsa tana nan. Ko a sa masa kuli-kuli, ko a sa masa gishiri, ko a barbaɗa, ko a ci shi haka, fa'idar da ake nema, amfaninsa da yana nan a jikinsa, shi zogale kenan. Bayan Allah, wannan bangaren gangar jikin bil'adama kenan. Bari kuma gaya mana wani sirri. Idan ka sami mutumin da yake fama da al'araqu shadid da rashin bacci nan ko menene ya haifar da shi, ko me ya kawo shi, idan ka sami zogale da tafasa, ka hada masa guri daya, ka turara masa, ya shaki turaren hayakin, nan take bacci zai zo masa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, wannan karan ma zan dakata a nan, sai wani lokaci idan Allah ta'ala ya hada mu. Sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke unguwar Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano a Najeriya.